Labarin wani almajiri da attajiri. An yi wani almajiri wanda ya je wani gari neman ilimi, sai ya sauka a gidan wani attajiri mai wadata inda aka bashi masauki a zauren gidan. Yakan fita kasuwa yin dako, sannan idan ya dawo ya je ya dau karatu, sannan ya dawo masaukin sai kwana. Yin hakan ta sa har alhajin ya yadda da shi, yake masa yan aike yana biyan saladan kuɗi da abinci. Sai dai matar alhaji ba ta da kirki, ta tsane shi, kullun so take a kore shi, ba ta bashi abinci har sharri take kulla masa dan a kore shi, amma alhaji ya aminta da shi kwarai. Suna tare wata rana sai kare arziki ta samu alhajin har komai na sai kare sai gidan. Hakan ta sa dole aka daga gidan a kasuwa za a sayar. Sai alhaji ya gaya wa almajirin nan yayi hakuri ya fita zai sayar da gidan da suke ciki. Sai almajiri ya tambayi kuɗin gidan, aka gaya masa, sai aka ga ya je banki ya ciro kuɗi ya biya kuɗin gidan, sannan ya ce alhajin ya ci gaba da zama a gidan har kafin Allah ya hore masa ya sake sayan nasa na kansa. Shi kuma almajirin ya ci gaba da zama a zauren sa, yana fita da ko da karatunsa, yana samo kuɗi yana ciyar da alhajin da muguwar matarsa mai hana shi abinci. Sai saka mata sharrinta da alkhairi saboda kyakkyawar mu'amalarsa da alhajin bisa ilimin da ke gare shi. Hakan ta sa ta ji kunya tare da gyara munanan halayenta, ta gyara ɗabi'unta. Ku gaya min darasi ɗaya da kuka ɗauka a wannan labarin a comment section. Fatan labarin ya ƙayatar. Gaskiya duk wanda bai subscribing wannan tashar ba, an ci da rabon shi. Kar ku manta da subscribing da danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku nan take. Domin samun wasu labaran fa masu armashi.